Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba, a ɗazu-ɗazu nan naga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci. Babu gate za a iya kai mai hari. Ina ne rage Abuja ce? Duk inda aka ce an fara taba capital, inda shugaban kasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport din, za su kai hari gidan prison din, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na yan sanda ko na sojoji sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara, ko ba su yi a wannan karan ba to za su ƙara zuwa da karfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital din ta tashi an maida ta wani bangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta shikenan komai ya koma Lagos. Duk wasu yan majalisun mu da su waye da karfin bala'i sai an tayar da su an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta bada umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita. Su fara fita saboda su suka shirya abin. Suna fara fita me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci ko kuma ana kashe kiristoci ko ana kaza ko ana kaza, karshe dai abubuwa kuma a zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina kashe-kashen yayyawa. Sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka tsara abin za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya mu ba za mu iya ba. Kai in ba ku yi wasa ba, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an hada kiristoci da musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya dama an ɗauki komai sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan. Ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa stop an kashe shi, kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin. In dai arewacin Najeriya ne, muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan bangaren siyasa an je an rebace ku da bangaren APC, ADC, waye da waye, ku kuma nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba za ku ka akan ku ba, amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja duk inda aka yi ɗaya aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma, ko ba a ce ma